To madalla yanzu lokacin da za a gyara zama domin a saurari labaran duniya. To da farko ga muhimman kanunsu. Shugaban kasar Amurka Joe Biden ya gayyace shugaba Tinubu da tarayyar Najeriya zuwa Amurka domin tattauna batun da ake ciki a Nijar. Sojojin Amurka uku sun rasa rayukansu sakamakon faduwar wani jirgin su a kasar Australia. A bangaren wasanni kuwa kungiyar kwallon kafa ta Arsenal ta yi can jaras da Fulham a wasannin Premier na Ingila. Yanzu kuma ga labaran da ke. Shugaban kasar Amurka Joe Biden ya mika goron gayyata ta musamman ga shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu domin tattauna batun takun sakar da ake ciki na siyasa a jamhuriyar Nijar a gefen taron Majalisar Ɗinkin Duniya wanda za a gudanar karo na 78 a watan Satumba. Gayyatar dai ta zo ne bayan da sojin Nijar ɗin suka hamɓarar da Muhammad Bazoum a ranar 26 ga watan Yuli da ya gabata. A wata sanarwa da mai baiwa shugaba Tinubu shawara kan harkokin yada labarai a Juri Ngilali ya fitar ya bayyana cewa Biden yana sha'awar yin magana da shugaban Najeriya din akan yadda Najeriya za ta haɗa kai da Amurka wajen tallafawa jamhuriyar Nijar din domin dawo da mulki na dimokuraɗiyya. A ranar jiya Asabar ne dai aka isar da sakon na goron gayyatar shugaba Biden ga Bola Ahmed Tinubu na tarayyar Najeriya tun bayan da kungiyar ECOWAS ta yammacin nahiyar Afirka ta fara yin barazanar yin amfani da karfin soji domin hamɓarar da sojojin da suka kifar da Muhammad Bazoum. Kasar Amurka ta bayyana cewa dai tana fifita a yi amfani da hanyoyi na diplomasiya da siyasa domin warware dambarwar da ake yi a jamhuriyar ta Nijar. To a ɗaya ɓangaren kuma mahukuntan jamhuriyar ta Nijar sun yi alƙawarin ci gaba da yin fafutukar ganin cewa an kawo ƙarshen samuwar dukkanin sojojin Faransa da suke cikin ƙasar a gaban wani taro wanda dubin dubatar mutane suka hallara a yammacin jiya Asabar a birnin Yamai fadar mulkin jamhuriyar ta Nijar domin nuna goyon bayansa ga sojojin da suka yi jin mulkin. Wani mamba a majalisar mulkin sojan ta jamhuriyar Nijar kanar Ibro Amadu ya bayyana cewa gwagwarmaya ba za ta tsaya ba har sai ranar da dukkanin sojojin Faransa suka fice daga jamhuriyar Nijar. Ya ƙara cewa ku ne za ku kore su, sannan kuma ku ne kuke da haƙƙi a ƙasar ku, sannan kuma kada ku ji tsoro. Ya ce ofishin jakadancin ƙasar Faransa ba shi ke da haƙƙin fayyace makomar jamhuriyar Nijar ba. Goya bayan sojin dai sun tare ne a filin wasa na Sani Kunce wanda yake cikin birnin Yamai, wanda dubatar mutane suka taru. An yi ta daga tutoci na kasashen jamhuriyar Nijar din, Algeria da kuma Rasha, kamar da kuma suke daga tutocin Mali da Burkina Faso. Na ta bangaren ƙasar Algeria tana ci gaba da yakacin kokarinta domin ganin cewa ta shiga tsakani kan rikicin da yake faruwa, musamman ma dai yunkurin yin amfani da karfin soji akan jamhuriyar ta Nijar da ita ma take fifita yin amfani da hanyoyi na diplomasiya da kuma tattaunawa tsakanin sauran bangarori da kuma mahukuntan na jamhuriyar Nijar domin samo bakin zaren warware takaddamar ta hanyar fahimtar juna. To jama'a masu harika da sha'afa labaran sana zo muku ne daga Hausa Radio Tehran. Sojin Amurka uku ne aka tabbatar da cewa sun halaka bayan faduwar jirgin su a kasar Australia. Sojin Amurka 23 ne da aka bayar da rahoton cewa sun jikata a lokacin da wani jirgin sama wanda yake dauke da su ya fadi a wani tsibiri da ke arewacin kasar ta Australia yayin wani atisayi na haɗin gwiwa da suke yi da sojojin kasar. Kwamishinan 'yan sandan Australia na yankin Michael Murphy ya ce an ɗauki 5 daga cikin sojin na Amurka zuwa wani asibiti da ke kusa da wurin kasantuwar suna cikin mawuyacin hali. Tun da farko dai an bayar da rahotanni musamman kafar labaran Amurka ta ABC wadda ta rahoto cewa an ceto mutane da dama daga cikin waɗanda suka fadi a cikin jirgin mai saukar angulu, sannan kuma wasu da dama daga cikinsu sun jikkata kuma suna cikin mawuyacin hali. Sai dai rahotanni da kamfanin dillancin labaran AFP ya bayar sun tabbatar da cewa akalla mutane 3 ne daga cikin sojan na Amurka suka halaka a wannan hatsari,
kamar yadda wani babban jami'in sojan amurka ya tabbatarwa kamfanin dillancin labaran na AFP. Hatsarin da ya faru ne a lokacin atisayi wanda ake wa taken Exercise Predators Run 2023, inda jami'an sojan Australia da na amurka da kuma Indonesia game da Philippines suke gudanar da atisayin na haɗin gwiwa a cikin ƙasar Australia. To a ɓangaren wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi canjaras da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham a wasannin Premier na Ingila. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal FC ta buga canjaras ɗin ne da wakiyarta ta Fulham a ranar jiya Asabar, wasan da shine wasa na sati na uku na wannan sabuwar kakar wasa da ake ciki a Ingila. Fulham ce dai ta fara jefa ƙwallo a minti na farko da fara wasan, sannan kuma daga bisani Arsenal ta farke. An tashi wasan dai kunnen doki 1-1 a tsakanin kungiyoyin kallon kafan guda biyu. To jama'a masu saurare, ƙarshen labaran duniyar kenan.